Mutane da yawa wasu sun sa kuɗi a cikin su Afri Invest ko kuma Bamboo da sauransu amma sun kasa sayan wannan shares da na yi magana a kai. So ku biyo ni don misali. Na farko misali, let's say ga Afri Invest ɗinmu bayan mun buɗe. Idan a lokacin ka fara buɗewa, dole kana buƙatan ka yi rajista. In ka yi rajista sai ka yi KYC. KYC wato know your customer. Ba za ka yi trading a wannan ba, a stocks market ba, dole sai ka yi trading. Akwai data ɗinka musamman su BBN ɗinka da sauransu brokers ɗin, dole sai ka yi trading. Ka yi wannan register BBN ɗinka da sauransu, ka yi activating ɗin shi, sun yi activating naka da information ɗinka saboda know your customer. Kuma saboda kasuwanci ne da tana da license da gwamnati, so dole ne sai kana duk wani data ɗinka sannan kana da shi sannan za a iya buɗe maka. So dole wannan kana buƙatan ka yi KYC. Bayan ka yi KYC ka gama, in ka zo under KYC da sauransu, za ka kalla akwai different type of account. For example, in ka shiga wannan account type ɗina is classic. So in ka shiga kan profile da haka wajen BBN ɗinka da sauransu duka za ka cike. So bayan ka yi nan wajen, za ka zo ka yi wannan. In ka gama da nan dai sai ka zo daga nan za su zo su buɗe maka account. To bayan sun buɗe maka account din they are of different type of account. So at the end, the classic din nan, that is the last one. So bayan nan daga nan in ka zo za ka yi fund your wallet. Ka danna ka sa amount din kuɗin da za ka yi funding. Misali in na sa 20k, 20,000, don sa continue. Bayan na sa continue zai yi generating din disposable, kun gani. Ta credit card zan yi amfani, wato ta kati na banki ko debit card, wato Visa ko Mastercard ko kuma VAF na farko kenan. Na biyu kuma bank transfer. Duk wanda ka ɗauka za ka iya bank transfer, za ka iya amfani da kati. Let's say in ka ɗauki bank transfer suka ce we are getting processing your order. So anan za su maka generating. Kun ga su mana generating na account, money point account, kaza da sunan account. In kana so daga nan sai ka je ka copy, ka je ka yi transfer. In ka gama sai ka zo ka sa transfer don na kasan nan. Daga nan babu ka yi transfer. So idan ka koma, bayan ka koma can baya, za ka kalla kuɗin ka zo ya afiya a nan wajen kan wallet nan. Za ka yi kuɗin ka kaga da ka yi funding. So abu na gaba da za ka zo in kana so ka yi investing, ga abubuwa icons guda uku da suke ƙasa kamar yadda muke kallo. Akwai home, akwai portfolio, sannan akwai invest, akwai wallet, akwai more. So kowanne dai a ciki za mu kalla yadda suke aiki. So ga inda aka sa stocks din nan da 264 companies, wato kamfani guda 264. So in muka shiga kai, so akwai Nigerian stocks, kamfanikan Nigeria, akwai treasury bills, akwai commercials, dai ga sunan dai da sauransu dai wanda so kowanne dai da yanayin wannan ɗinsa, yield ɗin shi da sauransu. So amma tun da magana muke akan stocks, so that means za mu koma NGN, Nigerian stocks. So idan muka komo kan Nigerian stock, ga sunan kaca ga Academy, ga Access Corporation, Access Bank Holding kenan. So ga sunan dai ga Airtel Nigeria, Airtel Africa, kun ga Airtel Africa PLC. Stock ɗin su kowane hannun jarin su ɗaya yana kan naira 2,200 da wani abu. So ga sunan dai and so many more inda muke kallo. Ga nan Bua Cement, nan ga Bua Foods. So ga abubuwa dai da yawa. So idan muka zo muka ɗauki kowane guda ɗaya a cikinsu, kowanne ma muka ɗauka, ga FCMB, ga dai different companies kamar yadda muke kallo da yawa za ka kalla. Ga Flour Mill Nigerian PLC. So duka dai ga Guarantee Trust Bank, GT Bank. So ga GT Corporation Holding, kun gani. So and so many more dai ga suna ƙasa. So in ka zaɓi wanda za ka yi trading ɗin shi, ga MTN nan. So ga MRS Oil. So abubuwa dai da yawa. So in ka ɗauka, so bayan ka ɗauka, abin da za ka yi shine, ina misali dai bari mu samu wani, ga Nestle. Daidai misali mu ɗauki Nestle ɗin nan. Muka ɗauki Nestle. So kamar yadda muke kallo ga shi nan, kar ku manta a ƙasan nan wajen an ce market is closed. Kasuwan stock yana ci, wato is open ne from 9 a.m. Nigerian time to 2:30. From what? 9:30 a.m. na safiya zuwa karfe 2:30 na rana. Wato asalin office hour kenan. To a lokacin yake market din is open. Sauran lokutan kuma duka the market is closed. So duk position da za ka yi take
ko za ka saya ko za ka sayar ko whatever, to dole kana buƙatan ka yi taking ɗin shi a cikin wannan lokacin nan. Wato daga ƙarfe 9:30 na safiya zuwa ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 2:30 na rana. So kamar yadda muke kallo gashi nan. So amma available wallet na kun ga bani da kuɗi naira 200 da wani abu ne kacal. So a nan wajen ga wajen different type of order. Limit order. In order ka ga yanzu a nan wajen iya limit order ne da yake available saboda market ɗin a rufe yake. Idan za ka iya setting ɗin shi in ka seta shi duk sanda market ya buɗu kawai sai ka sake placing ɗin order zai yi. So limit order kenan. Sannan akwai market order. Idan ka zo instantly musamman a lokacin da market yana buɗe kenan, kana so ka saya abun instantly a wannan lokacin nan kowane price ne, to sai ka danna kan nan za ka kalla market order ya zo a ƙasa. Sai ka danna kai, to in ka danna kan market order daga nan za ka sayi shi nan take. So sannan nan kuma shine holding ɗinka, limit period ɗin da kake so ka yi trading ɗin at the end of trading days. In ka ɗauki good for the end of trading days zai maka aje shi ne bayan lokaci. Misali ka saya da ƙarfe 10 to zuwa ƙarfe 2:30 lokacin da market zai closing ɗin order. So a nan kuma good for 7 days. In ka ɗauki na sati good till cancelled. Wanda zai yi holding da kana so ka saye shi ka aje shi ya jima sosai, abin da ni na fi ba shawara mutane kenan. Shi kamfani kalan wannan in za ka yi investing a kamfani to ka yi investing ɗin kuɗin da kamar misali kuɗi da kake so ka yi saving a banki ko na abu za ka iya zuwa ka yi investing ɗin shi a kalan nan saboda abubuwa da yawa. So za ka ɗauki mai good till cancel ɗin nan in long term kenan za ka yi holding ɗin shi shekara ɗaya shekara biyu. In ma za ka jima da shi sosai to ka sa kuɗin da dama kana so ka yi investing ne na shekaru. To a nan kaga sai ka zo kan till cancel ɗin nan sai ka sa limit price ko number of share ɗin token ɗin da kake so ka saya. So misali idan za ka yi calculation ɗin price ɗin su a ƙasa, in ka saka 1 token misali kowane ɗaya yana kama 1,800. So idan na sa misali 10,000 guda 10 zai zama around 18,000 misali. So kamar yadda haka yake. So limit price wannan muna da limit price za mu iya sakawa, amma in da market order ne tun da limit order ne dole sai mun sa limit price. So misali mu ce current price ɗin shi 1870 shine limit order mu. Inda market order ne ba ma buƙatar limit price, sai mu taɓa kan ƙasa inda aka sa buy na still ɗin nan. So idan aka saka, so kamar yadda muke kallo ga limit order mu, ga quantity nan, sannan ga market price ɗin mu. So kamar yadda muke gani, sannan ga commission akwai charges ɗin da za a yi da su fee da sauransu, commission da da speakers nan dai total ɗin dai wato ya zama 19,000 and something kamar yadda muke kallo. So daga nan sai mu sa buy. In ka taɓa kan buy aga ya saka processing inspection fund, kun ga da akwai aka kuɗi account ɗin, so da zai je yi processing. Idan market ɗin aka wannan order nan akwai wannan ɗin yayi zai samu mana successful. Sannan kuma za mu kalla message daga wannan Nigerian Commission SEC, Nigerian Exchange Commission sun kawo mana message din cewa gashi mun sai hannun jari a kamfani kaza da account number da sauransu dai misali ban sa da sauransu. So Allah ya samu dace.